birnin Kebbi an haɗe daidai 'yan uwa. Gaskiya ne, kusan jihar Kebbi jiha ce da take da girma da kuma manyan 'yan siyasa. Honorable Faruk Inabo mutum ne da yake girmama mutane, yake mutunta mutane, yake ganin darajar al'umma. Honorable Faruk Inabo mutum ne wanda yake da tausayi da jin kai, wanda duk al'amarin da ya taso na al'umma yana shiga cikin al'amari. Honorable Faruk Inabo mutum ne wanda in kana da damuwa, damuwarka damuwarsa ce. Idan kana buƙatar tallafi ko taimako gudunmawar rayuwa zai maka daidai gwargwado, ko da ba kai ka sanar da shi ba zai taimaka maka, ba don komai ba domin yana da kishin 'yan jihar Kebbi, yana kuma kishin mai girma gwamna Atiku Bagudu, yana kuma ƙaunar mai girma gwamna Atiku Bagudu. Honorable Faruk Inabo duk ran da ya samu damar da ta wuce wannan, al'ummar jihar Kebbi za su yi dariya. Ba zan taɓa mantawa da sarkin yaƙinsa da ke jihar Kano ba, shine ɗan baba. Ɗan baba ya taimaka 100% gurin ya taimaka wa al'umma ganin sa dan ya ba su gudun. Ka shaɓar da ba mai ka shiga sashen su doma kafi ne ba gani suke ba da sauran.